sai kuma wannan gidan da muke ciki shi ma tun kafin mahaifi ya rasu ya mallaka mu, saboda haka baya cikin gado nawa ne. Ko za ka iya nuna mana takardar shaida? Babu ita. Ni kadai na isa shaida tunda ina magana kuma ina numfashi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Shigo. Ba ku fada. Shigo. Ke ba masu munafunci. Mu nan gidan mun gama kuka tun lokacin da aka yi mutuwa. Ke ma na san barki ba hawaye zaki ba. Haba yayi mati. A ce babana ya mutu amma a rasa wanda za a aika ya je ya gaya min, sai dai in ji a gari ana faɗa. Sai ki gode ma Allah ma da labarin mutuwan kika ji. Da kin yi jinkiri abubuwan da ake ma bayan mutuwa sai dai ki ji labari. Ba mamaki. Ai ni na san akwai munafunci da kilbibi a cikin wannan abu. Yarinya ubanta mahaifi ya faɗi ya mutu saboda munafunci dan an ga babu uwarta a gidan. An ja baki an yi shiru. Salan araba abin da aka dan samu ko? To Allah ya sa mun ji. Kai kuma ina ruwanka? Ya kake shiga cikin harkokinmu ne? Ko kana da gadon mahaifinmu ne? Ko allura. Amma dai wannan iyali na ce mai ɗaki na. Kuma tana da haƙƙi a kaina, ina da haƙƙi a kanta. Saboda haka ashire na zo, alƙuran ashire na zo sai na karɓi haƙƙinta. Abin duk da aka mutu aka ban mata a fito mana da shi a bamu. Mi gaba. Kuma tsakanin da ita ba saki har abada. Mutu ka raba. Kai saurayi ka fice daga gidan nan idan kana son kanka da lafiya. Ba haka ba kai da na sanin zuwa gidan nan. Fita zan yaro. Fita zan yi. An sa rigar tsoho, an sa hula tsoho. Da ganin wannan kayan na margayi ne. Dan ba zan manta su ba. Kowa ya gani ya san ba naka bane. Ko ba za ka fita bane? Zan fita. Saurin me kake? Ba ki damu ba. Ki daina kuka, ki kwantar da hankali ki ga me aka bari. Me za a karba? Kai. Ki saurare ni. Ka sauku ne ki saurare ni da kyau. Ki ji abin da baki ji ba a baya. Na gaya ma kowa in tsora ke kuma ki ji dole ki yi amfani da shi. Duk yaya mati ya rika komai ya hana kowa taɓawa. Idan muka yi wasa sai ya handama dukiyar nan gabaki ɗaya. Kuma gashi an ce kuɗin da yawa ko? Ai dukiyar baba idan aka raba ba maza ba har mata ta ishe mu ta ishe jikokinmu. To kada ku biye wa yaya mati. Ai ko yana so ko baya so sai ya raba dukiyar kowa ya bashi haƙƙinsa. Gaskiya. Haba ya Asabe, da yake irin wannan magana. Ai tun da kika ga Lado ya sarara. To mu fa sai abin da aka ba mu. Ƙarya ne wallahi. To kun ga mijina da kuke gani? Ni kaɗai na san halinsa. Shi kaɗai ma ya ishe shi. Mijinki ba zai iya komai akan wannan bayaya. Ai babu abin da Nafi'u ba zai iya akan kuɗi ba. Ko da a ce hakkin kowa ba zai fita ba, to wallahi nawa ba zai ciwo ba. Gaskiya. Mati! Kai! Ka fito na ce fa! Gaya musu su fito su ba mu haƙƙi. Mun gaji. Su ba mu haƙƙi. Mun gaji. Ka fito. Ba zai Yau mun gaji. Kowace wace. haka kawai za a yi. Kai bugu gidan kai suwaye naka. Ki fito ki ga ko suwaye. Fito nan ake mana. Ka gane. Gaya musu dai. Bugu uban wai. Yau mun gaji. Waye? Me? Sai kin ba mu haƙƙi. Kin ba mu haƙƙi. Mun gaje da nan. Hakkin. Me yayi zafi? Har da rike irin waɗannan makamai haka me faru? Mun zo ne mu karɓi haƙƙinmu. Idan kuma kaƙi mu kashe ka kai da uwarka. La ilaha illallah. Lado kai ne da irin wannan magana haka? Ai dama na gaya maka, kada ka sake ka kai mu bango. Da zarar ka kai mu bango, idan muka jiyo gare ka ba za ka ji da daɗi ba. Yau wannan shine sakamakon ku. Mati, kana ji ko? Tunda abin ya kai ga haka. Kaga sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
ka yi haƙuri ka ba su haƙƙinsu ba su shi ne abin da ina zuwa yanzu me kuke so a yi ba wani kawai ka ba mu haƙƙinmu wallahi sai an ba mu haƙƙinmu ko na kwallon aure ba mu da shi dan ba mu tana da haƙuri yau sai an ba mu haƙƙinmu yau ba za mu taɓa yadda ba yau sai an ba mu kuna gani ko Amin wa alaikum salam. To ka garan ka dade in ban da mun yi sauri ba abin da zai hana mutanen nan ba za a zo a ɗibi gawawakin su ba. Liman ka gani yaƙi suka shirya kuma yaƙin cikin gida za su kashe kansu. ga zahiri kuwa da bakani